Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin muryar shahara wacce take zuwa muku ta YouTube channel mai suna Salbas TV, inda a yau muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Afuwa wanda Jamila Halliru Idris Goran Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, takaddama a rayuwa, makirci, cin amana cikin wasu da dama. Abdullahi Muhammad Salbas yake laƙabina, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni. Tsananin gudun da take yi shi zai baka mamakin ganin wacce take tuƙa motar mace ce. Sanye take da baƙin tabarau, tana sanye da hijabi wanda Hausawa ke masa laƙabi da maƙabuliya, wato dai duk wanda suka gani da wannan hijabin mafi yawanci tsaraba aka basu. Har ta shigo layin bata rage gudun ba, sai da ta zo daf da makakken gid ɗin da ya lullaba gidan, sannan ta tsaya ba tare ta danna hon ba, wanda zai ankarar da masu gadin alamar ta shigo. Ta kusa minti biyu a zaune a cikin motar don iko da mulki, ba ta yi hon ba. Cikin isa ta buɗe motar, ta fito fuskar nan ta murtuk, wai dole an ɓata mata rai. Duk su ukun suka miƙe don nuna girmamawarsu a gare ta, suka yi mata sanni da zuwa. Nan ta tsaya tare da cire gilashin da ke fuskarta, ta kalle su sama da ƙasa, ta yi ƙwafa, ta mai da gilashinta ta manne a idanta. Ta yi gaba domin sam ba ta ga laifinsa ba. Laifin mai gadin ne mai aiki ranar Lahadi, kuma ya fi kowa sanin ta fita. Aiko ta yi isar da zai zo ya kuma taso ya buɗe mata ƙofa, amma ya banza da ita. Kai tsaye falanta ta nufa, wanda ya sha kayan alati iri-iri, wanda in za ka tsaya lissafa su da wahala ka iya lissafe su lokaci guda. Tana shiga ta yi jifa da jakarta har ma da hijabin, dan dama da wahala ka ganta da ɗan kwali, dan ta tsane shi tun fil azal. Ta fi ganewa ta sanya hijabin, shi ma kuma ba dogo ba, wanda iyakarsa kafaɗarta ko kuma rabin baya, wato da iyakarsa ya rufe mata gashinta da ya samu sauka a bayanta. Irin hijabin nan ne da ake cewa half sunna. Turƙashi wata miyar sai a makwabta. To wace ce wannan? Bilkisu kenan, yarinya mai ji da kanta duk da ba 'yar kowa bace ba, amma tsananin kyawun da Allah ya bata shi ya sa mata girman kai da ɗagawa. Don Bilkisu yarinya ce mai shekaru 20 kacal da haihuwa. Bilkisu fara ce sol kamar tsada, doguwa ce amma ba wai tsari mara misali ba. Tana da jiki wanda ba za a iya kiranta da 'yar lukuta ba, kuma ba za a iya kiranta da siririya ba, wato dai 'yar duma-duma, full option kuma typing glass. Don kuwa da wannan suna ya kamata a kira ta, zan iya cewa ma Coca-Cola shape ne da ita, idan ta yayi matuƙar dacewa da fuskarta, don yadda yake dara-dara kamar ɗauka akai aka ajiye su, ga su farare sol kamar farin wata. Hancinta kuwa har baka, bakinta ƙarami mai ɗauke da kyawawan haƙora. A taƙaice dai yarinya sai a tara mata 1000 ba a samu wacce suka yi kunnen doki ba, balle kuma a samu wacce za ta fita, kuma koda a cikin Indiyawa ne. Domin a duniyar kyau da halitta za a iya kiranta da lamba ɗaya tilo. Wannan ni'ima da Allah ya mata ne yasa take murza mijinta yadda ta so, dama kuma duk wanda zai raɓe ta, kuma komai girmansa komai ƙanƙantarsa. Abin da take yi a cikin gidanta shi yasa mafi yawan jama'a suke ɗaukar cewa kawai asirce mijin nata tai, kuma alifin ba ta taɓa yi ba don wai mallake mijinta. Hasali ma tana ganin faɗowa ne kamar ita a ce wai ɗa namiji ba za ta mallake shi da kyawun surar da Allah ya mata ba, har sai ta haɗa da malamai. Wallahi ta shige wannan ƙarni, don haka mace bora ita ke mallake miji da asiri. A cewarta
ba a cewar ɗan mutan hotora ba. Wasa farin girki. Bilkisu kenan ta jima a zaune sannan ta miƙe ta shige ban ɗaki da ke manna da falon. Ta yi wanka ta sake caɓa ado tare da fitowa ta nufin lafiyayyen kicin ɗinta da shi ma ba zan iya zayyana muku irin dukiyar da aka jibga lokaci guda ba domin tabbas naira ta yi kuka da kanta. Leƙa kicin ɗin da wuya ta ɗan ɓata rai ta soma kwaɗawa Yahana kira. Yana kuwa ta taho da sauri domin amsa kiran uwar gijiyarta ta sake ɓata rai tare da yi wa Yahane wani kallo ta ce, Yahane, ya yau ba a goge kicin ɗin nan ba haka? Kalli duk yadda ya yi datti, lafiyar ki kuwa? Nan Yahane ta yi saurin kallon Bilkisu ta ce, wallahi ya na goge shi sosai, sai dai ko idan ki ne ya ga kamar ban yi ba. Da Allah saurara Yahane, ya za ki min musu bayan na fi ki gani kasancewa ƙuruciyata. Ke kuma ba a ma jika ba, kin yi ta taɓa kunna da ni. Da haka in dai lalaci ne zai hana ki min aiki na gari, babu dole. Ba na son aikin amaja. Sai ki gaba, ni da ma kin riga kin ishe ni. Yana ta durƙusa tana ba wa Bilkisu haƙuri. Bilkisu ta juya ko kallon tsiya ba ta ƙare mata ba, balantana har ta samu na arziki. Ta juya ta koma falanta tana taku kamar ita kaɗai ce mace a cikin duniya ta rage. Nan ta yi labulan falo ta shiga da sauri ta tsaya tare da yi masa wani kallo kawai ta ɗauke kanta kuma daga baya. Shi kuma ya daure, ya ciji, ya kuma ce, Bilkisu na shigo ɗazuna iske ba kyanan. Na yi mamaki domin gani na yi baki tambaye ni ba kika fita. Shi yasa yanzu nake son na gane inda kika tafi. Ina kika je haka? Sakin wata tattausar numfashi ta yi ta buɗe furji ɗin da ke gabanta ta ɗauko lemon kwali ta soma kwaɗa wa Safiya kira. Safiya! Ke Safiya? Na Safiya ta shigo jikinta ko ina yana ɓari ta zube a gaban Bilkisu ta kuma ce, Anti gani? Sai Bilkisu ta kau da kai sannan ta miƙa wa Safiya lemon ta ce, Lala buɗe min wannan lemon. Nan Safiya ta sa hannu biyu ta karɓa ta buɗe ta miƙa mata. Bilki ta ce, Haba Safiya, yanzu kin buɗe? Ai kamata ya ki ƙara saladanki. Cikin sauri Safiya ta miƙe ta je kicin ta ɗauko kofi ta tsiyaya mata, ta miƙa mata. Bilkisu ta karɓa ta ɗan kurɓa ta aje ta kalli Safiya ta kuma ce, je ki abinki. Kafin Bilkisu ta ƙarasa magana, tun har Safiya ta yi waje don ta san halin uwar ɗakin nata, yanzu nan ta ƙare mata tanadi da sauki mata ruwan sababi da ƙuru'in bala'i da masifa. Nan Bilki ta ƙaraso cikin rausaya da rangaji tana wani karairaya da rangwada irin nasu na mata yanda kuka san wata tarwada a cikin ruwa. Zaunawa ta yi daf da shi tare da ɗora hannu a kan kafaɗarsa ta kashe murya ta kuma ce, yanzu don Allah in zan fita sai na gaya maka? Shin wai har yanzu ban yi isar da za a sakar min mulkin kaina ba? Ko kuma har yanzu kana ɗaukar zugar 'yan uwan naka a kaina? 'Yan uwan naka yanzu na tabbata ba su daina zuga ka ba. Anas dai ƙuri yana kallanta. Duk santa ƙara da baibe shi yake yi har yana jin zai iya rabuwa da kowa a duniyan nan ta maliki yaumiddin saboda ita. Haba Bilkisu, ni ba wai ina nufin haka ba. Kawai dai ina son san abin da ya fitar da ke. In ji lafiya ne ko kuma ba lafiya ba. Sai ta tsuke fuska tare da miƙewa ta kuma ce, ka yi haƙuri, ba za ka taɓa sanin haka ɗin ba. Na san ma ana ziga ka ne domin kaf danginka sun tsane ni. Har ma da mahaifiyarka da shi kansa mahaifin naka. A yanzu kai ma na ga ka fara neman rusa katangar farin ciki na. Ni kuwa duk wanda ya ce zai rusa min katangar farin ciki na, wallahi ba zan taɓa barinsa ba. This is my promise. And my promise will not just go on vain. Sai ta juya ta kalle shi ido cikin ido ta koma muskuta da cewa, Anas, idan kaka ba za ka iya bin ra'ayina ba, ka iya haƙura da rayuwa da ni. In ya so, sai in samu wanda zai iya faranta min zuciya, tun da ni dama baka taɓa jin cewa sai na mutu da kai ba, ko ka taɓa? Tana gama wannan maganar ta sanya kai ta fita ta bar masa falon. Ikon Allah, lallai akwai tufka-tufka a nan gaba.
mai zai faru? Nan Anas ya bi ta da kallo cikin damuwa da kuma nadamar yi mata irin wannan magana. Dan yadda Bilkisu take da taurin kai zai yi wahala kafin ta huce. Dan haka shi ma ya tashi ya bi bayanta yana ta lalubo abubuwan da zai gaya mata dan ya ga ta huce kuma har ta saki jiki da shi domin dama jiya suka shirya sannan kuma yau tana neman janyo wani abu. Ba zai yiwu ba. La. Afuwa. Gida ya cika da 'yan uwa da abokan arziki saboda karuwar da suka samu ta haihuwar ɗiya mace da Biba ta yi, wato ƙanwar Anas kenan. In ka shigo sai kai zaton yau ne suna, tare suka danno kai cikin gidan domin in dai za a ji sabga dangin su to dole shi zai kai ta kuma ya dawo ya ɗauke ta, idan kuwa ba haka ba babu inda za ta. Turkashi akwai aiki gaba. Suna ta hira suna dariya, kai ba za ka ce a cikin surukai take ba, domin har da tafawa su kuma dangi sakin baki sukai suna kallon ikon Allah. Babu wanda ta gaisar saboda girman kai da izza. Hakan ya so sawa Anas rai, amma ya kasa mata magana don yana tsoron wani hukunci za ta yanke idan suka koma gida. Da haka dai suka shiga falon da yake cike da iyaye da kakanni. Nan ma Anas ne ya gaishe su, amma ƙema da gas Bilkisu ta yi wa kowa banza har da ma mahaifiyar Anas ɗin. Ikon Allah, kun ji fa mai sauraro. Haka dai momi ta yi kwafa da cewa, Bilkisu ina yi ne? Bilkisu ji ta kamar za ta nutse, amma don girman kai sai ta matse. Ta yi wa momi wani kallo ta kuma ce, lafiya, an samu karuwa, Allah ya raya. Momi ba ta sake kallanta ba, ta ɗauke kai tana jira ta kuskure ta yi mata tsiya. Daga haka Biba ta fito riƙe da yarinyarta ta ce, a'a, manyan baƙi sannunku da zuwa. Ani da hannaye fushi na zaton ba za a so min sannu ba. Tana faɗa tana ƙoƙarin miƙa wa Anas baby. Ki da Allah rufe wani baki. Momi ce mata tsawa da faɗin haka. Hakan ya sa da sauri Biba ta tsaya tana kallon Momi, yayin da Momi ta miƙa hannu ta karɓi jaririyar ta ce, haba Biba, ai wanda ya san darajar haihuwa shi ake bawa. Ki har kya saki ki bawa Anas yarinya shi da bai san raɗaɗinsu ba? Ai sai ya iya cutar da ita. Gara ki bari nan gaba idan ya auro 'yar mutunci ko mai haihuwa sai ki bashi. Idan ma duka kika bashi ba wanda zai hana ki, balantana ma ni kaina in hana ki. Da sauri Anas ya kalli Momi, sannan ya kalli Bilkisu wacce fuskar ta babu alamun damuwa don ita anna ta haukan ko yanzu ta ga damar haihuwa za ta haihu. Nan dai Anas ya rintsa ido yana jin zafin abin da mahaifiyarsa ta gaya masa, duk da ya san ba laifin kowa ba ne, face laifinsa da irin san da yake nuna wa matarsa, wanda hakan ne ya sa ma take raina shi. Banza bazarar iskar damuna. Ai da kuke gani na iyayena talakawa ne, amma ko da yake za a tausaya dan basu tsimma, amma a ce wai mutum ya samu daula shi gashi dan talaka amma sai iko da mulki yake zubawa. Kun san wani abu, wallahi a yau in ya ce a bar masa gida dole ne a tattara komatsi a koma gidan da aka baro. Kun ga kenan ƙarya ta ƙare, sai a ƙura a koma gidan ƙasa a ci gaba da rayuwa. Mutum in bar da girman kai babu abin da isani gashi shi ba kowa ba. Ke Amina ya ishe ki don kowa ya zagi a kasuwa to tabbas ya san da wanda ike. To wallahi bar ganin kina gidanku, wallahi sai naɗa miki dukan tsiya a gidan nan. Sai Amina ta yi dariya ta ce, to wallahi bara ki ci in gaya miki, na shige ki haɗa jiki da ni, domin ni na san kaina. Ke kuwa banza 'yar matsiyata, maimakon ki zo ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa kin kasa. To wallahi ki gama iskancinki duk lokacin da Allah ya karya alƙadarinki sai ki koma banza a gidan, kuma a kawo ta fiki ta ci duniyarta da tsinke ta lallaba mana dan uwa ta hanyar ladabi da biyayya, ko kuma kina ji kina gani ki koma bora kowa ma ya taka ki. Bilkisu ranta in ya kai 1000 ya gama ɓaci dan ta manta matsayin Amina a wajen Anas, don haka tana miƙewa ta ɗaga hannu da niyyar tamare ta, amma Anas yayi saurin riƙewa cikin dakewar zuciya ya wanka mata mari, ya so ƙara mata, ya dai dakata da hakan, sannan ya nuna ta da yatsa ya kuma ce, ke
Bilkisu dama baki da hankali? To iskancinki ya soma isa ta wallahi. Ni zan yi maganinki tunda abin naki ya soma shige kaina ya dawo kan yayata. Kina nufin zan tsaya ina zuba miki ido ki rena 'yan gidanmu? Ki rena momi? Ga kuma yata abin ya dawo kanta ita ma? Bilkisu da kunya duk ta rufe ta da bakin ciki ta duba Anas ta ce, yanzu Anas ni kamara saboda yayarka? Nan da nan Anas ya ji nadama ta sauka a cikin ransa domin yadda ya ga abin da bai taɓa gani a idan Bilkisu ba, wato hawaye. Ki haƙuri Bilkisu, wallahi ba na so ki rena min 'yan uwana, shi yasa nake ta nuna miki hanya, amma Anas ka rufe min baki, ba na son jin wata magana daga bakinka. Sai ta miƙe, ta rataya jakarta ta ajiye waje cikin fushi, shi kuma Anas da sauri ya miƙe ya bi ta yana kiranta, amma ko ta juyo. Momi ko da ta bi su da kallo cikin fushi, ta miƙe ta kalla Hajiya Ummi ta ce, Hajiya Ummi, a yanzu na yadda da shawararki da kika bani a baya, da haka Anas zai gamu da ni. Wallahi sai ya bi ra'ayina, dan ni na haife shi ba shi ya haife ni ba. Wasa farin girki. Zaune take a ɗakin mahaifiyarta ta haɗa kai da gwiwa tana ta sharɓar kuka. Ita a yanzu bakin ciki 10 ne ya haɗar mata. Da farko dai abin da Anas ya yi mata, na biyu kuma tunanin kwanan gida na ubanta wanda ko fanka babu a ciki balle kuma ai maganar inji. Nan ta ɗago kai ta kalli innarta tana ta ƙoƙarin tuƙa tuwo, ta sake jin wani kunci a cikin ranta. Shin wai me yasa ta yanke hukuncin tahowa gida? Me yasa ba za ta zauna ta gasa shi ba? Gaskiya ba za ta iya kwana cikin sauro ba, don in ma ta haƙura ta kwana ta kwanta babu yadda za a yi ta runtsa. Kun ji fa mai sauraro, kamar ba gidan ubanta wanda ya haife ta da cikinsa ba, ko kuma kamar ba a cikin gidan ta yi rayuwa ba kafin aurenta. Nan ta yi saurin miƙewa ta ɗan bi umarnin zuciyarta, yayin da innarta ta ɗago daga tuƙin tuwon da take ta ce, ya naga kin miƙe, ba cewa kika yi zai zo ya ɗauke ki ba? Haka ya ce, amma kuma na ga dare ya so mai watakila wani uzurin yake yi don haka gara na tafi. Abin da Balki ta faɗa kenan ba tare tana kallon innarta ba, ita ma dai ta mai da kanta ga abin da take yi ba tare ta ce kanzil ba, illa dai ta ce, to ki gaida gida. Ba tare ta amsa ba, ta yi waje zuciyarta cike da jin haushin Anas. Wai mai yasa za ta koma? Me yasa za ta yi masa fushi kuma ta koma bayan bai nuna mata ya gane kuskurensa ba? Anya ba za ta koma ba. Ki je wallahi, in kika yarda kika koma ba yadda za a yi ya zo don shi ma ya yi fushi. Wata zuciyar kenan take mata wannan gargaɗin. Haka dai ta haƙura, ta shiga a daidaita sahu, ta koma tana ƙulla irin gashin da za ta yi wa Anas ɗin. Wannan kenan. Anas. Dadi ya kira shi da murya kakkausa wanda ya sa Anas ɗin ya tsorata, don haka ya amsa ki cikin kiɗima da cewa, na'am abba, mu yana ka zuwa wajen Nafisa bayan mahaifiyarka ta baka umarnin lallai ka je. Ka yi haƙuri dadi, wallahi jiya ne niyyar zuwa, hadari ne ya hana ni, shi yasa na ce zan je nan ba da jimawa ba. Yi min shiru, maƙaryaci kawai. A ina aka yi hadarin ana tafka sanyi, da yake kai ne ka haɗa hadarin ko? Sai ya yi sauran ɗagowa domin ya manta yanzu lokacin sanyi ne, don haka ya sunkuyar da kansa yana tunanin yadda zai yi ya sanya wani abu a cikin zuciyarsa bayan Bilkisu. Anas, tashi ka bani waje. Kuma wallahi kada yadda in sake jin labarin baka je wajen Nafisa ba, domin yau saura sati 2 bikin, kuma dole ka je kai wa matarka jan kunni a kanta, don kada a kai ta koya mata ɗiban albarka. Duk da na san da wahala Nafisa ta yi koyi da irin nata ɗabi'un. Shi dai Anas bai ce ƙala ba, dan yaya zai iya haɗa wata ɗiya mace da Bilkisu kuma har yi musu adalci? A gaskiya dai da wahala. Haka ya miƙe fita duk jikinsa babu laka don tunanin ma yadda zai tunkari Bilkisu da wannan maganar yake yi. Kuma ya san ya ma zama dole ya gaya mata, sai dai duk abin da za ta yi watakila ma ta rage masa wulaƙanci a gaban abokansa da ma sauran jama'a. Shi yasa zai gaya mata in ya so ta fashe dan haushi. Ni kwasalbas na ce, kayi daidai, dan Hausawa suka ce, zuma sai da hayaƙi. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu mai suna muryar shahara, wanda yake zuwa muku
ta shahararriyar tashar mu mai suna Salbas TV ta cikin littafin nan da muke karantawa mai suna Afuwa wanda Jamila Hallar Idris Goran Dutse ta wallafa. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu kuma sa muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam sai mun haɗa a shiri na gaba a gobe idan Allah ya kai mu.